ina gaya ma ainihin yasa a fannin nan ba na saurarawa sam. Yauwa ina so in tambaye ka wai ya magana ku da su yau ku kai da kanwar Kalison ina so in tambaye ku kuna tare da ita kuwa kanwar Kalison kanwar Kalison ni ainihin yarinyar mani ba ma na so ma in ji ma wani ma ya ma mun mani magana ta ba na so kwata-kwata. Ka san me ya faru ga kana da yarinya ka san rashin mutuncin da cin mutuncin da yarinyar ta mu a bainar jama'a ta wulakanta ta so da ta yi ita din ba an yi maulidin makarantar su ba kwanan nan wai yarinyar nan je ta karkare in sai da tsiya in sai da arziki in sai mata kaji har guda biyu buloras na ki sai mata na hausa na sai mata buloras har guda biyu kaji har guda biyu wai in kai wa yarinyar nan kajin nan sai da na je na dire mata su a kofar gida ta shiga da su gida da daddare na yi wanka na da abokaina ni na kai kaji biyu za mun alheri ni ma kawai sai na je na kai mata wannan kajin nan kawai na da daddare mun zo mun zauna mun ɓata rai kawai sai ga kanin tunan ya zo da dan filas ya ji ta cake mun kusan kaza ɗaya da rabi a ciki kawai abin da zan gani ba yana kai da kafa ba kai da kafa ba ta samu gaskiya matan ba shi da adalci sai ga Kalison din can ba gari tan ya to ba keken da babu suddi malan tsura ranka shi daɗe me kuke tattaunawa ne haka wallahi wata magana ce yawwa dama ni ya ina neman ka wallahi wata tambaya nake so na matar ran nan wai da Allah budurwar ka za su idan yin maulidi haka sai ka ta karkare ka zage dantse ka sai mata ma kama kan kaji guda ka kai mata gida kaji ka kai mata gida na Hausa ko na Turawa na Turawa ina ake magana na Hausa kaji guda biyu na Turawa kai mata gida da maulidi kawai yarinyan nan da aka tashi kawai abin da za ta ma kawai kaji wajen maulidi ne ta baka kaji a fulan ka je ka duba menene a ciki kawai sai ka kai da kafafuwa dan Allah idan kai ne za ka wani hukunci za ka dauka a wajen hukunci yawwa shi nake so kawai ka faɗa min tun ranar nake so in tafiye ka wai kai aka yi wannan abun a ni ai ni tambaya ne so nake da kawai ni so nake da wani hukunci ya kamata a yanke a wajen ni ba ni lahil azimu in ni kai wa sai na ci kai Allah sai na ci kai wallahi aka wuyan ka yana cikin fata a wajen sai na mamma ka kike nan alhamdulillah kayan hukunci ya yanke hukunci na me ai ka zartar da hukuncin ne ai duk abin nan zai faru tsakanin ni da kanwa ka ya faru ni da kanwa ka abin da ya faru kawai abin da zai faru kawai